Ya aka yi ne na gane kana da kallo na. Ba dole in kallace ka ba. Ba kuma har gida kuke mun fashi ba. Kana da magana kenan. Ina da magana. Ƙarya ne. Wai me yasa ba ka daina rena mun wayo bane? Ka ga kun daina rena ma hankali. Haka ne? Kun ce har gida kuke mun fashi ku ce wannan ba. Next time ka kiyaye daga yau ka ƙara mun irin wannan. Dole in ja ma kunne. Ko ana na ganka na faɗi. Wallahi da na same shi da yana sassara shi guda ma in san kawai kashe shi na huta. Wannan ai yarfa kai ne ya zai rika min irin wannan kawai koyaushe muka haɗu ya ce ni mana mafashi. Wannan ai wallahi dole in dau mataki a kai amma ya yi haɗuwa ta uku wannan na rabu shi ya zo gari bari in koma. Kaga zo. Jaye, lafiya na kana gudu? Ba lafiya. Me ya faru? Zo mana. A'a, zo mana, zo. Lafiya? Ba lafiya. Ba gwani ya zo da in gudu ka ba? Ni ba ga kowa ba. Kaga zo gande ba? Zo mu je gida. Wannan haka ya faru. Zauna. Haka ya faru. Kai. Wannan abun al'ajabi ne yawa yake. To, gaba ɗaya garin nan yanzu ne fa ban da kwanta hankali ba. To, yawa, gaba ɗaya. Kawai ya biyo ka da wuka? Kai wani abu mamaki ne yawa yake. Wani garin nan ya ɓaci kenan? Suka karɓe min kuɗi. Suka karɓe min kuɗi? Dan na gan su na gane. Wa alaikum salam. Ya nake ganin wakilin mai gari. Ya aka yi ne? Wallahi kaga yanzu nan na gaya ma na gan shi a guje na haki. Me yake faruwa? Wai wasu ne wai menene da wuka ya ce da aka biyo shi wai wasu ne wai suka mafashi wai har gida to kai da ai aka ka aje kuɗi a gida ai na ka samu kuɗi har yawwa yawwa ni dai ka san shekara biyu da ta wuce na sai da gona ko yawwa kuma na ƙara sai da hannu a cikin karfin da wanda ya ban mana din nan wannan dai da kosan ka ce ko ya zube ba ko sai kaya ne na su ne gaba ɗaya na ya zube kana ba ni labari ka sai da bayan na sai shanu ina ya halin da kai da ban ci ban sha ma ba ka ci ba ka sha duk a kudin to me kai da su yawwa ke sarkin zance zo sami gida sarkin zance zai fi da gona ya yana ce to ni ko zan sai gona. Ka saya? Na saya gona. Na sai gona miliyan 5. To da sanin wa ka sai gona? Da sanin wa? Ni wakilin mai gari ban sani ba, mai gari bai sani ba. To waye dillalin? Babu. Ba dillali fa. Ka sai gona. Ni yanzu wannan magana ta ka takuce ba abin da zan ce. Ka san yanzu ya za a yi? Ka san teburan tashi ina da wani abu nan zan je dan yi. To tunda ka ga wakili mai gari tunda ka ga ina dan aka annan sani bar tashi daga ina da abin da zai to sai ku tattauna tsakanin yawa Allah ya kiyaye yawa wakili mai gari to kaga sarkin zance a kasan nan bai da gona sarkin zance bai ga gona ba asalin sa ma ba dan kasan nan bane zuwa yi daga ina wannan sai an bincika amma lokacin da aka zo da shi akan jaki aka zo da shi kaga sarkin zance bai gaji gona ba ka sai gona a wajen sarkin zance ko ba sanin ka san da sai gona a miliyan 5 ba 100 to shi ne hutun kudin ka koma da shi kudin ka koma da shi bayan sarkin zance wa ya san ka koma da ragowar kudi ba wani kuma har ne ka da kai lallai akwai lauje cikin mai lallai biri ya yi kama da mutum yanzu dai zan ƙara safa da to ai ba za ka taɓa ka bar na gun nan ba
lallaba za ka tafi da gida ka kai gida ni kuma hinna zan neme ka guda mun je fada shi ke nan mutum to sata kalmar naka wannan shanu na kai ina ne wannan tsoro ne da shi ba ɗaya na cin abinci amma baya ya za ka ya gaba ɗaya sai amma allura ta alaikum assalam abokina barka dai an wani lafiya al'amura lafiya karau yawwa kwana biyu wai wannan su ne shanun ne wallahi su ne shanun nan kai alhamdulillah hannu sun yi ba kai sun yi gaskiya ne ka san me yake tafi da ni ne a wato jiya ma fa na haɗu da mutanen nan nawa ko sun bi ni ina kan saniya na zan je gona sun biyo ni suka biyo ka zare mu ka amma in Allah ya yarda to daga nan ma gidan mai gari zan tafi yanzu haka to gidan mai gari zan tafi to dan ba zan yarda arin kan irin wannan cin binci ba gaskiya dai ko ba haka ba gaskiya yawwa wai a cikin nan wace ce muke magana da ita ne wannan ne ake magana da ita gaskiya halin nan fa sun fage a rufa ba fa kamar yana duba su sosai to shikenan dai ba damuwa malalla ba damuwa sai an sake gaba da ajiya kasa abubuwan da yawa abun sai a hankali yawa malalla shikenan Allah sai ka bi yawa lai kawai na taimaka da wannan bauta wanke na dole dan dinki ai ruku wanke na yalan da gona ta yi albarka Allah dai ya amfana wani yau malam ka samu irin wannan albarkar damuna da Allah yake ba mu ai dole mu wa Allah godiya assalamu alaikum wa alaikum salam malam ja'e yanzu kake tafe lafiya lau ya yi lafiya kalau tayi ya gida ya iyali duk kuna lafiya to masha Allah ranka dade tare da naka to ni fa har kana taku sai addu'a to sabida mutanen da suka sata min kudin dan ni na ga wannan ka ganshi dai ko na ganshi jiya ka ganshi dai ko na ganshi alhamdulillah dama abin da muke bukata kenan ina kan sana na haɗu da shi da yake kallo na nake kallon shi kai na gane ka kawai shi kallon mu yayi barazana da rayuwarka da yake nan har gida har kin gari kizanci bai dai taba ka ba ko to alhamdulillah ya biyo ka har gari ya biyo ni to kaga waɗannan ɓata gari yanzu ne za mu kakkaɓe su mu yi maganin su inna Allah ya sa muka fara ganin su sai yaƙe mu a ɓoye dama shine ba masu amma inna Allah ya sa muka gan su ka je zan tare jama'a gobe a fada gaskiya za mu maganin su gaskiya mai gari a yayin da za a yi fa dan ni zan iya barin ƙasar nan ta ba matsala za a yi maganin su ai inna ka gan su ido da ido za mu kira gaba ɗaya taro a yi maganin su shikenan ba matsala nagode fa nagode haka nake so ku rika gaya mana abubuwan da suke faruwa a ƙasa ba matsala ni ma daman ɗan roron wake nake yi kuma to madalla wannan yan ta'adda da suke damun a ƙasan nan in ba dan ana irin wannan fatsar ba ai ka ga abin ya ɓaci wai yanzu kai ka ji labarin abin da ya faru jiya na ji wa kai ni dai abin ya fara kaina kai fa me faru da kaina a shekarun na ji an ce kananka ne aka aiko shi da waya kanan wancan ne aka aiko shi da waya jiya waya ce waya ta ce mana kai kuma aka kwace kuma kanwa ta na aiko shekarun jiya nake ga ma aka kwace ta kai yanzu da zan ga wanda ya kwaci wayan nan ai tun sama muke neman shi ba nake ga ma tun sama muke neman shi amma ba mu gan shi ba da Allah ya nuna mana shi gayan nan gaskiya ina assalamu alaikum ya gare horo jajin mana gata wai ni ne horo dama ni ne horo jajin mana gata gaskiya kana jin dadi gaskiya kana manta magana sabgoyi wallahi ka san yanzu rayuwa ta canza kai fara wata kwana ake ka gane gaskiya kana fanta ba ka mamaki dan ba mu wani abu mana nan a ba to ai ba haka ake ba ta kai ake fara wata kwana na ƙara faɗa ma da na faɗa ma abin da kai abun ban mamaki me abun mamaki a cikin wallahi ka gane abun da ni kai na ba rayuwa ce ta canza wallahi ba wani abu bane kai da Allah bai sirrin da mutum hanya kawai ka gane kai ma ka dan fasa cikin gari kawai ka dan samu sabga wacce za ta dan wayar da ni bane neman dan ba haka bane
dole a yi da cin hanci haka ba a shiga kungiya haka kai tsaye. Ya kai ba mana matsala wallahi kai ka ba yanzu zai yi ba. kungiya kai gaje Riga ka gani ko takalmi ko wani. ai komai ma komai komai ma A haba da Allah. Allah ku yau kana ba su kala horo A Allah haka ku bane. Kawai rayuwa ce shi a hankula. Shine lissafin. Amma ni yanzu barin gangare. to shikenan Allah ya ya ne kala biya horo Allah tsare horo ko ma za ka yi wallahi sanan gari. ka gane gayan nan to ni ko gaskiya kai wanka kaga wannan da ke cikin ruwa za mu samu wannan nan na dubu ne kaga yau Idan yau ikin da riga gobe wata zai sa jibi ma kuma ka gane gani ka gane wannan ba shine abun duba ba da mun san suna aiki mun san abin da yake na samun kuɗi to ina yake so yake samun kuɗi ka gari ka da gayan nan ma kuwa ni gaskiya ban yarda da shi a garin ne yake kuma da na san suna aiki ne zan yarda da shi in ya kai da ni fa ban yarda da gayan nan ya waye ya da dai amma a sannu za mu gano shi kai aboki na ban je an karasa karbin waya ta daga gurin caji na dan yi amfani da ita tafiya za ka yi mana to shikenan sai mun haɗu ta ba sai mun haɗu kuma dai ina gari kawai zuwa zan ina gari jan nan ba kuwa zuwa zan kawai turo yin sai ta wuce iban mu to zan yi wanki ni kadai za ku bani kenan to ai ni ba zan zauna ba mu ta fito da ma ni kadai ga dai mu biyo ka ne ma dai mu dan ta san Kamata ya mun kirayi ka gane. da waya a jikin ka ne Wallahi ba waya a wajena. Na ba da waya ta caji. ta wata ni ma waya ta kuma Wanda bari dai in sallama in yana nan kawai zai fito. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai waye ne yake dauka sallama haka? Horo ne ya jinin maragata. Ina zuwa. Ta. Ya ce yana zuwa. Salamu alaikum. Allah ya biya. Ai mutumin nan. Aiki. Normal wallahi. Ya ke ciki. Ya takura min ne akan sabgan nan da muka buga da kai. Ka gane? Sabga ni na ce ba matsala. Ba a min irin wannan. Bai sani bane. Ba a min nan ma lissafi nake kuka zo. aiki fa muka je fa muka yi ma Har yanzu ban gama lissafi. Gani yake ni na cinye ma kudaden nan. To Shi yasa kudi na yana ce bari guri in na. zo da kai. Kudi yana guri na. Na cike In ne, ya kuma ba kace ba. za ka yi garaje za mu daina harka da kai. Saboda na ce ka saya mun wando. Eh. Na karanta ma irin alheri. Kai ma Allah ya kai mu kasuwa ya siya yanzu maka. wannan abin inda a ce an sanda sun kama mu kuma za Ina ruwanka da jami'a. Harkata ba a kawo magana dan sanda. In kana tsoron dan sanda to ba za ka yi harkata ba. Bai sani bane amma ai Har kai da kake harkar rayin gaskiya dan sanda kuma dama ai mara gaskiya yake kamawa. ni na san waye. Kama ka ne. Yanzu kawai ka ba mu. Yanzu bari ina zuwa ba a rasa ni da kuɗi. Kuma in ba su ka ebo mana. Ba a rasa bari ma dai shiga ina zuwa. Kar ku leko min. Ba matsala. Kar ku leko min Ba gida. bakare kawai Kar ku ka leko je min ka gida. ebo su. Dan ban san ma me ya kawo ku gidana ba. Je ka Kar kawai. ku kuma zuwa ku ka samu na a mazauna ta. To ba ina laifi. zuwa. Ba laifi. Ina zuwa. Yanzu mu jira shi din. in kai ba mu kuɗin nan ba za mu yanda ba A gamayya haka kawai karanka ne ya kama. Yadda kawai suka zo haka za ka yi hakuri ka gane. Yanzu mu jira shi dai. Ba. Naga kana ta wai Muna wai. dubu karbuna. Dubu nawa ne wannan? Dubu ɗari ne. Ka ji da kunnen ka. Dan Allah mai mana wani magana. Ba ka kuɗi kana magana kana ka riga. Ya Dubu ce ɗari dubu ne. ɗari ne. Kakkace Na taɓa baka abin da ba daidai ba. A baka mun haka. Yanzu ka gane. Yanzu Ka sa sa aljihu kar ma wani ya zo ya wuce. Kuma ya zo ya ce. A dan Dama me, ana dan me zan baka? unguwan ana ban bada zakka ba. Ku je kawai. To shi Amma kenan, kar ku kuma ka kawo gane. min kowa gidana. Kar wannan magana da shi ta kare. Yawwa. Ni ba ma zan Kawai kara ku je. sabga da Yawwa shi to shikenan. kawai ba ma ya sha gaisa da yi ba sallama. Ba matsala. Allah ya biya uga. Ku je ba ruwan. Kawai mu gangare. Mutane kun zo wannan gidan ma na fasa komawa inda yanzu yake da wasu sun zo. Don haka zindima zan yi a gujen ina. Ina ta tunan mutane da ke har yanzu ma ba labari. Wallahi da ba dai ne. Ba da su. Da na su ai da su. Kai ne kake a nan gurin? Gane me yake a nan gurin? Na ji ba mun da zai tafi. Wannan na sama. Da malam. Ni za ka yi wannan zargin? ita ma duk ganin da nake ma Kai ta da ni ba. Gaskiya ne. dan naga ba ta kin Kai fa wakilin ne garin nan ka fiye sa mutane. Ai ba san. To me wannan? hakkin mutane da dole mu kula da su mu ba su Haka ne gaskiya ni ba a min irin wannan dan baka san ni bane da ka san waye ni da ba za ka mun haka ba na ma uzuri ka gane suna na horo ya jinin mara gata har na me gatan ma ina ja wato ku ne ka gane iskan ko da yake baka sani ba ke Ku ne zan nuna ma alama